Soyayya ta farko yau ni na shige ta, san bata bani da ba. Ummi ta ya aure wacce na so ai bai ko, yau ni ta guje ni, san bata duba so ba. Kaunar ta na ɗauka na sanya a raina, ni wata ban kula ba. Ummi ta ya aure ta tafi ta ya aure, gayyata bata yi min ba. Yau ni ta ya aure gayyata bata yi min ba. Ummi ta ya aure, ummi ta ya aure, don haka na aje so ba zan sake yi ba. Mai jina biyo ni labari zan baka, ba zan cakuda ba. Ummi ta ya aure gani na da ita ana goba auren, sai bata bayyana ba. Na ce dai mu zanta, ta ce aiki take yi yau ba za ta jima ba. Ummi ta ya aure tambaya gare ta, ta ce cincin take yi na auren yayarta, ashe ta yi karya. Soyayya da dace tana sa nishaɗi, yau ni na aje so ba zan sake yi ba. Idan har ka ganta ta yi zubi na amarya, amma a rai ban saba. Ummi ta ya aure tsakani na da ita, karya babu wannan don ba mu saba yi ba. Ta yi kunshi jikinta ta ce min na duba, ashe ta na dina aure ne ban sani ba. Kalmata ta karshe gare ta na furta, bayan sallah za na turo ba za a jima ba. Ta ce Allah ya kai mu dare har da lafiya, ashe gobe auren sai bata bayyana ba. Ummi ta ya aure, ummi ta ya aure, don haka na aje so ba zan sake yi ba. Ta ce za ta shige gida, sako za ta aiko a ban san me ba. Ummi ta ya aure cincin ne ta aiko, na karba a leda, ashe dai na auren ta ne ban sani ba. Rana ta farko a soyayya na sanya nishaɗi, ranar da za a rabe ko idanu azaba. Kawata ta ce min ummi ta ya aure, da jin haka na yarda dan ban ƙaryata ba. Ummi ta ya aure, ummi ta ya aure. Na shaidi ki ummi haƙuri har biyayya, zama lafiya ummi kiyo ke da mijinki, ki zauna abinki ummi ban da raki. Fatan kairi nake miki ba za na bari ba. Allah mai da sharri ya zamto